kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. Shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Zikirullahi Kulle Hassan ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Abuja. Based on the rate of $714 to $1, what it also means is that if perchance the rate gets higher after today, it is that higher rate which also be the basis of the rate of exchange. A nan Zikirullahi ne yake cewa akwai alamu cewa aikin hajjin baɗi zai yi tsada, saboda haka hukuma ta fara taro da hukumomin kula da aikin hajji na jihohi da ƙungiyar masu jiragen jigilar alhazai domin yin bitar rahoton aikin hajjin wannan shekara. Zikirullahi ya ce dole ne hukuma ta fara shirye-shirye tun yanzu domin babu tabbas na yadda al'amura za su kasance nan da wasu watanni masu zuwa. Shi ma kwamishinan kula da sashen gudanarwa na hukumar alhazai Abdullahi Magaji Harɗawa ya ba da hujjojin ɗaukan wannan mataki na bawa maniyyata shawara kan kuɗin kujerar aikin hajji. Duka wanda yake sha'awar zuwa aikin hajji mai zuwa ya ajiye kuɗin ajiya wanda bai gaza miliyan 4,500 ba. Shawara ce aka bayar lokacin da aka zo ayyana farashin aikin hajji. Idan aka duba sai a ga ya wuce haka, to ka kawo ciko. In bai wuce haka ba, shi alhamdulillah. In kuma akwai ma rara sai a maida maka da rararka. Shawara ce aka bayar, lokaci ne kalilan, saboda ka gara kai nishin yanzu in a zo a ƙarshen abin zai zo ma da sauki ba facewa. Ko yaya jihohi suka kalli wannan al'amari na canjin kuɗi? Alhaji Laminu Rabi'u Dan Baffa shine daraktan hukumar aikin hajji na jihar Kano. Wannan sai addu'a, domin wannan tsada dake wato musifa ce. Kai ne fata Allah ubangiji ya yayi mana. Kuma shi wannan shugaba na hukumar ta ƙasa ya zo ya faɗi gaskiya ne domin a shirya a tunkari wannan aiki kamar da ya kamata. Ba magana rufa-rufa, a tabbatar cewa an san cewa wato dala ta yi tsada a Najeriya, kuma kuɗin aikin hajji ana lissafa shi ne da dala Amurka. Saboda dole za a ga wannan tsada, sai dai mu ce Allah kiyaye, kuma Allah ya bada ikon wato biya da su maniyata aikin haji da kuma ita kanta gwamnati. Hukumar ta raba kujeru ga jihohin kasar, inda jihar Kaduna ta samu kujeru mafi yawa da 6,004, sai jihar Kano da 5,934, sai Sokoto da 4,996, sai jihar Kebbi da 4,752. Jihohin Abia da Akwa Ibom ba su samu kujeru ba har yanzu. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.